الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد وإن وما سكالو دسو ريمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركم ورساك هدوا أتكين شري مو نما في كاون سوناي إن دمكي مغانا غمي دسو نايان ألا دما أنونا سولي دسو كذو أتكين قرآني دكوم سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. أشيغي نفركو مي مغانا غمي دسو قايدو دي ما سادا غمي دسو نايان ألا مكتشو إن قايدو دي سبو دا مهمان چين سودا مدين غمي ميتاسو دو مين سو سايا أتكين فهمتا دا كوكو عالم ما سو ريمو kaida ta farko shine sunayen Allah dukkanin su mafi kyawu ne, kuma a wancan shirin mun yi magana game da dalilin da ke nuna haka. Kaida ta biyu, sunayen Allah tauqifiya ne, watan ba mai iya sama Allah wani suna da bai zo cikin littafin Allah ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Kaida ta uku, sunayen Allah ba kidayayyu bane, ba mai iya kidaye su. Abinda muka sani ciki shine abinda Allah ya sanar da mu, cikin su akwai suna 99 wanda ya kiyaye su Allah ya mai alƙawarin aljanna, kuma mun faɗi dalilai a cikin shiri na farko. Daga shiri na 1 zuwa shiri na 10 mun yi magana game da suna Allah Allahu, suna Allah Ar-Rabbu, suna Allah Al-Maliku da Al-Malik, mun yi magana game da suna Allah Al-Hayyul Qayyum, mun yi magana game da suna Allah Al-Khaliqu, suna Allah Al-Bari'u, suna Allah Al-Musawwir da suna Allah Ar-Razzaqu. Wannan shine shiri na 11, kuma za mu yi magana game da suna Allah Al-Fattahu. Suna Allah Al-Fattahu yana daga cikin sunayen Allah wanda suka zo cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da cikin Qur'ani. Ya zo cikin Qur'ani cikin suratu Saba. Allah yana cewa qul yajma'u bainana rabbuna thumma yahkumu bainana bil haqqi wa huwa al-fattahu al-alim. Ya zo cewa ana cewa Allah Al-Fattahu, kuma wannan ma'ana Al-Fattahu malamai sun ce Al-Fattahu yana da ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko shine wanda yake hukunci, yayi hukunci tsakanin bayin shi, in ma dai hukunci na shari'a, a ce an wajabta sallah, a ce an wajabta azumi, a ce an wajabta zakka, ko kuma hukunci tsakanin annabawa da waɗanda suka yi husuma tsakanin su. Annabawa sun ja, wayancan kuma sun ja, sai Allah ya yi hukunci, sai ya tabbatar da gaskiya annabawa, ya ba su nasara. Duk ana ce mai fatahu, kamar yadda ake cewa fatahu Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutane ne sun yi jayayya, Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam nasara. Hukunci na biyu da ake cewa fatah Al-Fattah, ma'ana ta biyu shine mai buɗa mabayi ne arziki. Ibn al-Qayyim Allah ya mai rahama ya haɗe waɗannan ma'anonin guda biyu a cikin nuniya tai, yake cewa wa kadhalika al-fattahu min asma'ihi wal fathu fi awsafihi amrani, fathun bi hukmin fa huwa shar'u ilahina wal fathu bil aqdari fathun thani wa rabbu fattahum bi dhayni kilayhima adlan wa ihsanan min ar-rahmani. Ibn al-Qayyim yace wa kadhalika al-fattahu min asma'ihi, hakana al-fattahu yana cikin sunayen Allah. Sai ce wal fathu fi awsafihi amrani, abinda al-fathu cikin sifofin Allah abubuwa guda biyu ne. Sai ce al-fathu bil hukmi fa huwa shar'u ilahina, fatihi da hukunci shine shari'a ubangijinmu. Da Allah zai yi yace a sai sallah ko ayi azumi ko ayi azumi, sai ce wal fattahu, ko kuma wa kadhalika al-fathu bil aqdari fathun thani, hakanan budi da Allah ke yi na kaddara da take samun mutane ta alkhairi, shi ma ana ce mai wani abu yake ce mai fatahi. Sai ya ce fa rabbu fattahum bi dhayni kilayhima, Allah mai budi ne da wayannan abubuwan guda biyu, al-fattahu ne ga wayannan abubuwan guda biyu, kilayhima adlan wa ihsanan min ar-rahmani, adalci da kyautatawa daga Allah ar-rahman. Wayannan sun zo a cikin Qur'ani da wayannan ma'anonin guda biyu. Al-fattahu ma'ana mai rarrabewa tsakanin mutane, kamar yadda Allah ya yasa aka yi fatahu Makka, mai rarrabewa tsakanin annabawa da wayanda suka jayayya akan su, tsakanin gaskiya da ƙarya, kamar cikin suratul shu'ara da Annabi Nuhu alaihi salam yake cewa rabbi inna qaumi kadhabun faftah bayni wa bainahum fathan wa najjini wa man ma'iy min al-mu'minin. Yake cewa ya ubangiji mutane na sun ƙaryata ni, kai fatahi tsakanina da su. Al-Fattahu shine wanda ke rinjayar da annabawa ne idan aka samu sabani tsakanin su da waɗanda ba su ba. Kaga wannan fatahi ne, a zuwa ne fatahi na abinda Allah ke buɗa ma mutane na arziki ya zo, cewa da ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, duk abinda Allah ya buɗa ma mutane na rahama to babu wanda yake ya isa ya rike ta. Wannan shine ma'ana Al-Fattahu. Yaka Al-Fattahu yana da ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko, wanda buɗin da Allah yake yi tsakanin annabawa da waɗanda suka kibiyar su, haka umurnin da Allah yake yi na shari'a, yace ayi sallah ayi azumi, duk kashi ɗaya ne wannan, wata umurni ne na shari'a na kaddara. Na biyu kuma, Al-Fattahu yana nufin mai buɗa ma mutane arziki su samu,
don haka mutum ina addu'a cewa ya fattahu ftahli ko wani ya zalunce shi Allahumma ftah baini wa bainahu bil haqqi ya Allah ka kai mai sakayya shine al-fattah mai yin sakayya ga wanda kamar da Allah yawa annabawa sakayya ga wanda basu bi su ba wa'annan sune ma'ana guda biyu na al-fattahu kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo Imam Sa'idi ya kawo da sauran malamai akan ma'ana wa'annan sunayen guda biyu sai mu haɗu a shiri na gaba zamu tattauna wani suna na Allah wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh